kanta ta tura cikin ƙirjinsa, tana goga masa labbanta masu sanyi ta ce, ban so. Cike da sabuwar sangarta da tarin shagwaba ta yi magana, tana rufe fuska saboda kunyarsa. A karo na farko a kuma lokaci na musamman ya ce, I am sorry my queen, so sorry wifina. 'Yan mata, bulala 30 ba wasa ba. Sorry, Allah ya maki albarka. Godiya ta musamman zan miki, yanzu bari na ga ko akwai ciwo. Ya faɗa yana zare ta a jikinsa. Da sauri ta makale sa, tana girgiza kai. Cikin rarrashi yana kisan goshinta ya ce, please kin ji, na baki wahala ba tare da na sani ba, ki bari mu gani. Ya faɗa yana kwantar da ita a gefen tub ɗin tare da buɗe ƙafarta. Rinsa idonta ta yi sosai, tana sauke numfashi. A hankali Abu Malik ya sunkuya daidai wajen fuzi ɗinta. Jajir ya ga ƙofar ga wani tsagewa da ta yi. A hankali ya furta, ya salam, I am sorry Jidda, I am sorry. Forgive me, kin ji? Na kasa control ɗin kaina ne. Ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa a wajen. Wani sanyi ta ji, hakan ya sa ta lumshe idanunta. Yana ɗora hannunta a saman sumar kansa. Tana shafawa a hankali, kuma ta shiga jansa tana shafawa. Kallon ta yayi kafin a hankali ya ƙara matsar da bakinsa. Da wani irin sauri ta buɗe idanunta, tana fisgar numfashi. Ouch! Cucu! Ta faɗa a sanyaye lokacin da ta ji saukar harshensa a wajen. Shafo wajen yayi, wanda har lokacin yake saukar da ruwan ni'ima. Kafin ya zara bakinsa yana faɗin, Mrs. Cucu. Kai kawai ta girgiza masa kafin hawaye ya saukar mata ta ce, ciwo wajen. Baya na ciwo, kirji na ciwo, waist ɗina ciwo, lips ɗina ciwo, komai ciwo. Wayyo mami, da a kashe miki ni, daman ya ce bai so na. Sai kuma ta fashe da kuka. Da sauri ya rungume ta, yana shafa bayanta. Cikin lallashi ya ce, sorry madam Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Ba laifina ba ne, laifin Jalal ɗina ne. Kalli ni ma ban da lafiya. Ba wajenki ya jima Jalal ɗina ciwo ba. Ya faɗa yana kamo jiya ɗinsa. Ai kam ga kan nan ya yi jajir, ya wani ɗan tsage. Gamgam Jidda ta rufe idanunta, tana ɓoye fuskarta saboda kunya. Tashi ya sauya musu ruwa, ya ƙara gasa ta sosai da towel. Kana yi wankan tsarki a cikin bayin. Bayan ya gama, ya ɗora towel ya ce ta yi. A hankali ta fara yi, tana gamawa ta fashe da kuka. Cikin dariya ya sa hannunsa ya ɗauke ta cak. Yana sumbatar ta a goshinta da labbanta ya ce, Abu Malik, kaga ta kanka, ina tausayinka, ka taɓa autar mata. Sorry sarauniyata. Idanunta ta lumshe sosai, tana jin lokacin da ya kwantar da ita. A hankali ya shiga shafe ta da syrup, kana ya sanya mata wata white color ɗin jallabiya. Shi ma shiryawa yayi, kana ya ja su sallah. Sai yarfa hannu take, tana cije lab. Suna idarwa ya miƙe, ya ɗan jima kafin ya dawo, dauke da tire. Ti ne mai kauri, sai farfesun kaza mai romo. A kan cinyarsa ya ɗora ta, sai koke-koke take masa. Shi ma kansa daurewa kawai yake. Bayan ta ci farfesun kazan ta sha ti sosai. Idanunta a lumshe ta ce, cucu. Bakinsa ya manna mata a goshi, bisa sunna. Kafin ya ja numfashi ya ce, Nana, what do you want? Bafi, wayo Allah na. Miƙewa ya da ita, ya nufi can ɗayan ɗakin, yana faɗin, sorry, mu je na ga. Sosai ya ji tausayinta, domin ya san tabbas sai ya mata ɗan ƙaramin ɗinki, ko kamu biyu ne. Kwantar da ita yayi kafin ya dawo ɗauke da first aid box ɗinsa. Zama yayi tare da jawo ta jikinsa ya ce, do you need some chocolate? A hankali ta ɗaga kai cikin shafa kanta. Open your cute mouth. Baki ta buɗe da sauri, ta buɗe ido, jin saukar magani a cikin bakin. Gorar ruwa ya manna mata, da sauri ta shanye magani, kafin ta faɗa jikinsa tana kuka. Wayo balluwa, Allah zan faɗa wa mamina. Murmushi mai taushi ya sauke, yana kisin bakinta kafin ya shiga haɗa allura. Cikin lallami ya kama hannunta tare da wura mata iskar cikin bakinsa a kunnenta. Lumshe idanunta ta yi a hankali, ya sauke bakinsa a kan nata tare da zura mata tattausan harshensa cikin bakinta.
Cikin magagin bacci ta kama ta shiga tsotsa. Lumshe idanunsa kawai Abu Malik yayi yana sauke numfashi. Kafin a hankali ya danna mata allura. Wani irin cafka ce wa harshensa. Ta fara ja da ƙarfi saboda zafin da ya ratsa ta. A nan jikinsa wani irin bacci ya ɗauke ta. Kasancewar yana sane ya mata allurar baccin. Domin idan idanunta biyu ba za ta bari a yi ɗinkin ba. Kwantar da ita yayi tare da ware ƙafarta. Cikin nutsuwa ya fara yi mata ɗinkin. Sai firgita take tana sakin ajiyar zuciya. Yana gama yi mata ya shafa mata wani kirim mai sanyi. Gyara mata kwanciya yayi kana ya rufe ta tare da manna bakinsa a saman goshinta. Ya sumbace ta ya dawo bakinta. Ya dawo idanunta kafin ya ɗora a saman tsinin hancinta. Ya bata wata amintacciyar tsotsa ya ce, Jazakillahu bi khair. Kofi ya sha sosai ya gasa cikinsa kana ya sha magani ba don ransa ya so ba. Zara jallabiyar jikinsa ya nufi saman gado. Daidai lokacin da wayar Jidda ta ɗauki ƙara. Tafiya ya a hankali irin tafiyar nan na ganin dama. Bare kuma ta haɗu da yangan rashin lafiyar Abu Malik. Fuskarsa ɗauke da zallar annuri sai haske goshinsa yake. Ganin lambar da ake kira ya sa ya ansa yana sauke numfashi. Daga can ɓangaren Mami ta gyara zamanta tana kallon yadda Kalaluddin ke shan chocolate domin sosai yewa yau ya ma fara tafiya sosai. Komai ya gani sai ya bol da shi. Cikin jin daɗi ta ce, Assalamu alaikum dota. Cak numfashin Abu Malik ya tsaya saboda saukan muryar maminsa da ya ji. Kasa amsa waya saboda he can't believe a ce Mami ce. Jin shiru ya sa Mami faɗin, Hello, are you there? Numfashi mai ƙarfi ya ja kafin a hankali cikin narkar da murya ya ce, Mami na. Shiru Mami ta yi tana jin wani daɗi na ratsa mata zuciya. A hankali kuma take jin tausayin yaron nata idan ya tabbata zai ji haushinta abin da take ɓoyewa yaya zai yi. Kawo fuska Abu Malik ya yi cikin shagwaba ya ce, Mami. Ajiyar zuciya Mami ta sauke kafin ta ce, Who are you? Ina mai wayar? Kamar zai yi kuka ya ce, It's me, your Zaki, Mami, I am sorry. Kin ji? Shiru ta yi kafin ta ce, Tana ina. A karo na farko a rayuwarsa da ya karya ya ce, Mami bacci take. Da mamaki ta ce, Tana lafiya kuwa? Ba ta bacci yanzu. Tashe ta and me kake yi a wajenta yanzu kuma? Bayan gudun da kai ka barta, za ka gane ni. Ya ɗan yi murmushi ya ce, Mami, zazzaɓi take. Da sauri ta ce, Mai kai mata? Baki ya buɗe ya ce, Ba komai. Da yadda ya maganar ta san cewa wani abu ya faru kafin ta ce, Mai ƙarya. Girgiza kai ya yi da sauri ya sauke kai ƙasa cike da biyayya ya ce, A'a Mami, ki yi haƙuri don Allah ba zan sake ba na tuba. Fuska a haɗe ta ce, Mai kai mata? Cikin kunya ya ce, Mami, a shirya ba wa Hawa kyautar budurcinta. Da wani sauri ya kashe wayar yana sauke numfashi. Murmushi Mami ta yi tana yin sujudin shukur. Wani farin ciki ya kama ta. Abu Malik kam gado ya haye tare da jawo ta jikinsa. Ya zare mata jallabiyar ya bar ta naked kamar yadda ya yi. Kana ya rungume ta. Yana sakin murmushin jin daɗi da kuma tsantsar farin ciki. A haka bacci ya ɗauke sa. Mami tana tsaka da godiya ga Ubangiji da Allah ya sa komai ya kusa bayyana. Gaskiya ta halinta. A daidai lokacin ne kuma Kaliluddin ya waje yana shan chocolate yana fita bakin kofar ba tare da masu tsaron kofa sun kula da shi ba. Yayi gaba. A hanya kuma ya ci karo da Shakiru wanda yake rike da hannun Malik wanda ya zama ɗan samari yanzu. Kallon Kaliluddin suka yi cike da mamaki kafin Malik ya ce, Lilbamina ya faɗa yana kama hannun Kaliluddin saboda kamar mahaifinsa da ya gani. Kuka Kaliluddin ya sanya saboda bai san su ba. Salima da ke zuwa wajen cikin kamilalliyar shigarta ta ce, Waye shi? Hannu Shakiru ya watsa tare da faɗin, Ban sani ba. Ɗaukansa ta yi ta ce, Ikon Allah, ka ga mai kamar zaki? Masha Allah. Tawa baki Shakiru ya ce, Ai daga ɓangaren ya fito. Ya faɗa idanunsa na sauka akan ɗan baƙin zanen da ya gani daga ƙasan cibiyarsa. Ɓangaren ta nufa da shi. Yana zuwa Mami na fitowa. Kallon Salima ta yi, ita ma Salima ta kalle ta kafin ta ce,
Mami kuka yake. Kuramana ta ce, ƙafa bai san ya fito ba. Murmushi ta yi ta ce, ayya, gashi photocopying Abu Malik, masha Allah. Jinjina kai kawai mami ta yi, kafin ta ce, yaya mijin naki? Tana kwaɓa fuska ta ce, alhamdulillah, ya damu kansa akan haihuwa. Mami ta juya ta ce, ayya, ya daina damuwa, komai lokaci ne, rabon naku zai zo ne. Agogon Russia, Norway ya buga, hakan ya daidai da farkawar Abu Malik daga cikin nauyayyen bacci, wanda bai taɓa irinsa ba. Bacci ne mai cike da nutsuwa, mai saukar da farin ciki da kuma jin daɗi. Narkakkun gajiyayyun idanunsa ya buɗe da ƙyar, yana sauke numfashi, saboda har yanzu kansa bai bar ciwo ba. Amma kuma alhamdulillah, zafin zazzabin ya sauka. Motsi yayi a hankali da sauri, wacce take saman jikinsa ta tura bakinta. Tana surutu ƙasa-ƙasa, tana goga masa labbanta a fatar wuyansa. Wani tattausan murmushi yayi, wanda ya bayyanar da wata haɗaɗɗiyar asalin kyawun fuskarsa, mai ɗauke da tsantsar kamewa da haiba. Hannunsa ya sanya ya tallabo haɓarta, tare da manna fuskarta a tashi. Ya haɗe su waje guda, yana shaƙar ƙamshin jikinta na al'ajabu, wanda yake sawa ya ji wata kasala da kuma tarin natsuwa ta saukar masa. A karo na farko, natsuwarsa da kuma son fahimtar wacece matar tasa ya tsirawa fuskarta idanu. Bai taɓa tunanin kyanta ya wuce haka ba, domin gani yake kamar mata fi shi kyau. Idan kuma ya cika kallonta, sai ya ga har wata kama suke, wacce bai san ta mecece ba. Fuskarta mai shape ɗin circle ce, ga hancinta dogo kuma siriri, wanda ya samu gurbin tsayawa a daidai setin saman labbanta. Labbanta kuma suna da kauri, kuma bakin ɗan mitsitsi da shi. Jajir da su kamar wacce ta shafa lip balm. Haka gashin idonta zara-zara da su sun yi wani yololo. Gashin gidanta kamar za su haɗe da na juna, ga su dogaye. A hankali ya sauke numfashi. She is beautiful more than me, ya faɗa cikin ransa. Ƙara turo bakinta ta yi, tana motsa su, alamar wani abu take cewa. Murmushi ya sake yi, yana wani jin shegen daɗi a ransa. Wani light kiss ya manna mata a bakinta, tare da tsotsar labbanta. Da sauri ta shiga tsotsar nasa, kamar wacce take ido biyu. Lumshe idanunsa yayi, yana sake tagwayen ajiyar zuciya. Yana jin yadda take kisin ɗinsa a natse. Da sauri ya ƙwace bakinsa, jin ɗinsa na motsawa. A goshinta ya manna bakinsa, ya sauke mata lafiyayyar kiss na good morning, cikin wata narkakkiyar murya mai daɗin gaske, wadda take sabuwar murya. Ga Abu Malik ya ce, good morning my queen. Thank you once again. Thank you for the virgin, sarauniyata. Ya ƙara sauke mata kiss a goshinta, kafin ya rungume ta. Daidai kunnenta ya shiga karanta mata wata addu'a a kunnenta. Narke masa ta yi a jiki, tana ɗan numfashi, kafin a hankali ya kwantar da ita, ya ja mata dubet ɗin. Kai tsaye kuma bayi ya nufa, yana tafe, yana tauna bakinsa, tare da sakin murmushi. Jin garin da sanyi sosai ne, ga kuma rashin ƙwarin jiki da ba shi da shi, domin hatta ƙugunsa ciwo yake, yasa ya haɗa ruwan zafi sosai, ya shiga gasa jikinsa, kafin kuma ya yi brush, ya ɗaura alwala. Fitowa ya yi sanye da towel, jikinsa na ɗigar da ruwa, har wani ƙyalli na musamman fuskarsa take yi. Kansa ya yi wa dryer, ya gyara tsaf, ya shafa masa man gashi. Nan da nan ya koma Abu Malik ɗinsa. Sunset suit ya saka a jikinsa, dark maroon, wacce ce masa masifar kyau. Sai leda shoe da ya sanya. Cikin nutsuwa ya ɗauki turare. Jota ya ɗauka da fen, ya shiga yin handwriting ɗin nan nashi mai kyau, kafin daga ƙasa ya yi signing. Cire fefan ya yi tafiya a hankali, ya nufi inda take kwance. Yana zuwa ya rankwafa daidai kanta, yana kallon fuskarta, wacce te fayau da ita. Murmushi kawai yayi, yana tauna labbansa, kafin ya ajiye jota ɗin a cikin tafin hannunta, yana faɗin, sleeping baby, I am sorry, kin ji matana, never hurt you again. A hankali ya ɗora mata wani sassanyen kiss a bakinta, kafin ya shafa kanta ya ce, I hope kafin barin Norway, so da ƙaunarki zai samu waje a zuciyar Abu Malik.
Yana faɗin hakan ya ja hancinta ya ce, sleep well, 'yan mata na. Yana faɗin hakan ya juya ya waje, yana jin daɗi na ratsa shi. A hankali cike da kuzari na musamman yake tafiya zuwa outside na hotel ɗin. Yana fita ya samu guard ɗinsa da sauri suka buɗe masa ƙofa. A karo na farko ya tsaya yana kallon su kafin ya ce, thank you for the care, sannu fa. Kallonsa kawai suke yana shirin shiga. Sef na zuwa haɗa fuska yayi. Dariya Sef ya ce, ango, ka sha ƙamshi. Shiru Bullawo yayi saboda idanun guard ɗin. Maimakon ya shiga motar sai ya juya zuwa masjid. A jere suke tafiya shi da Sef. A hankali Sef ya ce, so what on your heart? I mean, menene matsayinta a cikin zuciyarka? Ajiyar zuciya yayi kafin ya kalli Sef ya ce, still searching. Tana da matsayi a muhallin zuciyar Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Ina jin wani iri sosai a kanta, but ban san menene ba. Saifuddin Suwaid Sobrik. Ban sani ba, shine love or what? Murmushi Sef yayi kafin ya ce, idan na ce so ne, kai tsaye na yi ƙarya. Ƙarfin abin da kake ji ya fi ƙarfin a kirasa da su, sai dai ƙauna. Lamshe idanu Abu Malik ya yi ba tare da ya ce komai ba. Sai bai ɗora da faɗin, so santsi ne Abu Malik. So shine matakin da ake takawa zuwa nahiyar rayuwa. So ba abin zargi ba ne, shi so abu ne mai tsarki, baya lalacewa kuma baya gurɓacewa da kansa. Idan ka ga ya sauya kala, to kai ne ka sauya shi, saboda shi so yana biyayya ne ga mai renonsa. Duk ta hanyar da ka juya shi, ta hanyar zai tafi. Fesar da iska mai sanyi Abu Malik ya yi kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, ina jin tsoro, ban iya son abu na bar shi ba, zai cutar da ni. Kallonsa Sef ya yi domin gane gaskiyar abin da yake ran AM. A hankali kuma ya ce,